Kina ina ne? Gani nan, gani nan mai gida. To ni yanzu zan fita ne saboda kin san aikin namu sai da sammako. Mai gida ka dan bari a gama abincin nan mana. A'a, kin san ni yanzu bana so na makara. In kin gama abincin ki biya ta office ki aje mini. To shikenan zan bi, amma na fi son mu hita tare saboda akwai wasu munafukai a cikin unguwar. Munafukai a unguwa suke munafincin naki. Din zan wuce sai sun yi magana. To shikenan ni zan tafi office din ki biya ki aje mini. In suka yi munafincin kyau ki daga waya ki kira ni ki faɗa mini. To shikenan, shikenan mai gida ba mu da bari. Ni zan fita. Bari in yi afi. Wuran 400 ne ta dawo da ribar 2,500. Mai sallan goro a wani dan karamin faranti. Ah, ina faɗa ba kuma. Wuran 400 sai ta dawo da ribar 2,500. A wannan gaskiya abin dubawa. Ke ga yama. Kaga alayin nan? Kai, kaga wacce? Ta wuce da maza nan ya kai so 70. Allah sarki. Mutum 70 ya ta wuce da su ta hanyar nan daga idan ka na kai sarkin munafukai. Ah? Kai kuma sarkin jin munafunci ba? Ai wannan essan din da nake gaya maka ita kanta ba karamar tantiliya bace da kake. Me wucewa nan kullun din na? Kai baki fa sarkin munafukai don wannan bakin ba kalan namu bane. Kai munafunci na tunda nake a unguwar da ban taba faɗa da kowa ba. Zan nuna maka ko waye miki na yau. Ko kuma lauku ba ta hawo bane kuna gani za ta. Allah ya ba mu alheri. Ai ba za mu bari ba mu ga zuwa. Allah kuma ta. Allah ya ba mu alheri. Kai ba za ka yi ba. Ke ki tafi gida zan tafi da shi ba rike yanzu nan ba matsala ba ce.